Sau ɗaya Tinubu yake cin abinci a rana saboda ya daidaita kansa da 'yan Najeriya. Masu kallon mu barka da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a tagwayen tashoshin Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV inda muke kawo muku shirye-shirye a waɗannan channels namu na Farfajiyar Mata da Na'isa TV dukansu a YouTube channel muna kawo shirye-shiryen da suka shafi mata na magunguna da za ku haɗa da kanku magungunan sanyi da na ƙara ni'ima da dai makamantan abubuwa irin waɗannan. Sannan muna leƙawa duniyar Allahu Subhanahu wa ta'ala domin mu kawo muku abubuwa da suke faruwa. To yau ma hakan take, amma kafin mu shiga gundarin shirin idan yau ne shigowar ku channels ɗinmu na farko Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV, to da Allah ku daure ku mana subscribing, ku mana liking, ku mana share, ku mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. To kamar yanda dai kuke ganin hoton Tinubu ne da kuma shugaba na sashen tattara haraji na ƙasa Zack Adaideji. So Zack Adaideji dai ya ce an tambaye shi game da shugaba Tinubu, ya ce Tinubu ba almubazzari ba ne ba, saboda tsabar rashin almubazzarancinsa da son ya daidaita kansa da 'yan Najeriya ma sau ɗaya yake cin abinci a yini. Sannan bayan yana cin abinci sau ɗaya, an tambayi Zack Adaidejin cewa shin me zai ce game da irin motoci da shugaban ƙasa yake da su masu tsada da yake shiga. Ya ce ai wannan ba wani abu ba ne, Tinubu yana iya zuwa ofis daga gidansa ma a ƙasa, sai ya tako da ƙafafunsa ya je ofis. Ka ce to wata irin kuma mota Tinubu yake hawa kafin ya zama abun nan, ya zama shugaban ƙasa? Ya ce a'a ai Tinubu daman shi can attajiri ne, ba wai da ya zama shugaban ƙasa yake hawa motoci ba. So waɗannan su ne maganganun da shi shugaban hukumar tattara haraji wato Zack Adaideji ya yi game da Tinubu. To kun ji fa 'yan Najeriya, Tinubu sau ɗaya yake cin abinci a rana saboda ya daidaita kansa da 'yan Najeriya saboda shi ba almubazzari ba ne. Mene ne ra'ayinku? Kuma za ku iya sauke mana ra'ayinku game da wannan magana ta shi Zack Adaideji. Shin kuma kun yarda hakan ne, ko kuna ganin cewa akwai wani ƙarin bayani da za ku yi? Mu haɗe da ku a sashin faɗar bayanai wato comment section kenan da yake a ƙasan wannan bidiyo, kuma za ku iya ajiye bayananku. Kada dai a manta ku yi mana subscribing a Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV, ku yi mana share, ku yi mana liking, ku yi mana comment kuma, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mun ɗora muku sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata da kuma Na'isa TV, mu kasance da ku a